Barry Select Production. Akon Kano, Arewa Young Guys, This is the remix. Mr. Autane. Muryar na kasassu. Why Mr. Auta? Na kasa gane mai alaka ta gwanja da guna, cikar kalami na almajiri wai da corona. Ayaya ta yaya garin yaya da ilimin mu amma an mayar da mu da ke kai, muna ji muna gani an mayar da mu tumakai, an garkame mu guguda tamkar garken awakai, an mai da annoba kasuwanci saboda sarrai, yan kasuwa wuni guda da sun zamo sarakai, aikin banza talaka babu tausayi, wannan shine biyu babu lahira a kanikai. To ku buɗe kunnuwa ku ji na in faɗa muku, ko babu so na ranku zamu rayu kan idon ku. Kabewar kan kabari bakin cikin mai shan taushe, mun gajiya mun ga yau mun kura ƙaryar mai hasashe. A gaskiya talakawa mu ma muna da laifi, musamman mawaka da bakunan mu ke da kaifi. Mu tattaro mu furfuto ba batun labule, mu faɗa musu gaskiya ko zai haifar da kulle. Malaman arewa ku kuka da kanku kuna bin rashin gaskiya, ina amfanin sanin ku. Mun ga bidiyon mai Ebola a baya, kana mun ga bidiyon ta'asar da aka yi a INEC. Mun ga bidiyon mai corona a turai, kana mun ga bidiyon sare-saren da aka yi a gama. Me yasa ba za a nuna namu dan mu yadda ba, kowancan ya dace nuna wannan ne bai kamata ba. Ina amfanin yawan furta ta a rediyo, mutane na ta fargaba, why not a nuna bidiyo. Mr. Autane aka muryar na kasassu, jagoran waɗanda an ka zalunce su a garinsu. Abin da ya tsumani ya biya ɗugun zumani, Akon Kano karɓi ka ƙarasa wannan bayani. Allah sarki talaka bawan Allah, an hana ka ci, an hana ka sha, an hana ka sallah, an hana ka yin ibada dan ka kai ƙara ga Allah. Tabbin jan ranar lahira da kallo, manyan arewa wallahi za ku doku kamar ƙwallo. An hana bauta, an buɗe kasuwanni, dan Allah dan annabi ka ji mun ƙazamin tunani. Kullum ya haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku dadda haƙuri, ku ƙara haƙuri kan haƙuri. Abin tambaya haƙuri za mu ci koya, kullum muna ta haƙuri a ƙarshe ya ta kaya. Haba ku tausaya mana manyan arewa, mu ma fa 'yan ƙasa ne misali na kowa da kowa. Akon Kano nake diyan Kano ta dabo, garin da babu hali ka juya sisi da kobo. An kulla ko ina, an rufe ko ina, muna ji muna gani kasashe sun bude ko ina. Kamata ku tausaya Nace ku tausaya mana dan Allah, ya kamata ku gyara, cire mu daga wannan halin da muke ciki. ya kamata ku duba, Tuna mu ne muke shan wahala a kanku, ya kamata ku tausaya, ya kamata ku duba halin da muke ciki, ba mu da ci ba mu da sha. Mana ku tausaya mana. Me ma'anar aro kalma ba ɗauko ma'anar ta ba, an bar mu ba ci ba sha. Tausaya mana halin da muke ciki, a ba da Allah. Muryar na kasassu Gang Nation. Barry Select Production.